Yawwa, assalamu alaikum, ina kowa fatan alkhairi. Mai magana M Nasu Digital. So yau zan kawo mana bidiyo, zan mana bidiyon yadda zaka samu kuɗi a coingecko. So kar ka manta, idan baka mana subscribe ba ka mana subscribe, idan ka mana subscribe kuma ka yi like a wannan bidiyon Munatech. So yanzu da mu shiga kan bidiyon direct inda zaka samu kuɗi a coingecko. So wannan coingecko in yana da matukar amfani a matsayin ka dan crypto. Ya kamata a ce kana da coingecko. Idan kuma yau kake da ra'ayin shiga crypto, baka san wasu abubuwan a crypto ba, ya kamata ka dauko coingecko ka fara amfani da shi, sannan kana samun kuɗi da shi. So yanzu mun shiga coingecko. Idan baka da coingecko, abinda zaka yi shine kawai zaka shiga, in kana amfani da Android phone zaka shiga cikin Play Store, zaka yi searching na Play Store. Kana searching na Play Store zai kawo ka, yana kawo ka Play Store, sai ka rubuta coingecko. Yawwa, kamar da kake gani yanzu dama ni ina da coingecko, kawai updating zan yi. Amma kai da baka da coingecko, idan kana da shi kuma ka biyo mu cikin bidiyon nan, zan nuna maka yadda zaka samu kuɗi da coingecko. Idan kuma baka da shi, ka yi abin da na yi yanzu. Kamar da kuke gani yanzu mun ɗauko coingecko, mun yi updating din shi already, dama muna da shi. Updating muka yi a maimakon mu ce za mu yi downloading nashi. So kamar da kuke gani yanzu coingecko ta gama ready. Kawai abin da za mu taba open. Muna taba open zai kawo mu haka. Idan baka yi register coingecko ba, ka duba a description na wannan bidiyon akwai link, invitation link na, sai kai amfani da invitation link na. So idan ka shigo coingecko, abin da zaka fara yi shine kawai sai ka taba mo. Ta ƙasan nan zaka ga akwai market, akwai portfolio, search, explore, more. Zan mana bayanin yadda yake da amfani a matsayin kan ɗan crypto. In kuma ka sani dama, so ka biyo mu ka ga yadda zaka samu kuɗi da shi. So kawai ka taɓa more. Kana taɓa more zai kawo ka nan, zai kawo ka zai ce ma my account, my candles, dark mode da waye. To wani lokaci ma in ka shiga coingecko zai iya nuna maka haske haka. So ni da ke na fi son duhu, saboda yawanci reflection, shine na sa dark mode. Kawai anan sai in taba my account. Ina taba my account nan sai na yi register. Zan yi register, linkin yana kan bio na, yana kan description, yana kasan description na wannan bidiyon. So kana taba nan zaka sa email naka da password naka, sai ka yi register. Kana register kawai zai kawo ka haka. Yana kawo ka haka, abinda zaka fara yi shine a ta saman nan kaga notification, zaka dinga duba ko akwai notification zai zo ma. Sannan kuma zaka taba wannan roban da ka gani nan, wannan abun kana tabawa zai kawo ka haka. So anan da ka dinga samun candles, sunan su candy. So anan zaka dinga samun candy, kuma kullum ake so ka dinga karba. Kaga yanzu kun ga kamar yanzu candies balance na ina da guda 630. To kai da ka shigo zaka ga 00. Abinda zaka yi shine zaka taba nan collect. So ni na taba na yau, na taba na jiya. To abinda ya kamata dama ka dinga yi shine, idan ka karba yau, ka karba gobe, ka karba jibi, ka karba gata, ka karba kai ta karba har na tsawon kwana 7. Ranan 7 ga karban ka za su baka guda 100. Amma ko ka kai 6 ko ka kai 5, kwana 5 da karba, idan har baka karba washe gari ba, to za su koma baya ne, zai koma daga 10. Dama na farko za su baka 10, na biyu 20, na uku 30, na hudu 40, na biyar 50, na shida 60, na 7 kuma za su baka 100 ne. So bayan ka karba zaka ga candles naka ya taru a nan. So abinda zaka yi shine, idan kana so kai amfani da candles naka dinka samu kuɗi da shi, in kana so kai amfani da shi, browse reward. So anan zaka dinga dubawa, da ka ga wasu littattafai wanda za su baka signal, wanda za su baka ilimin crypto, wanda za su baka karuwa na abubuwa da yawa. Kamar da kuke gani, kun ga browse reward, how to bitcoin book. Wannan littafi ne na bitcoin. Wayannan kuma crypto tax assistant, compliant, gashi nan, discount, abubuwa da yawa da labarai masu daɗi. Tracking, coin tracking, za ka iya siyan coin tracking plan, wanda za ka dinga samun discount da 400 candy. So anan kuma zaka ga my reward. A reward na akwai lokacin da na taba sayan Zen Ledger. Wannan Zen Ledger ana amfani da shi ne a KuCoin. Idan ka shiga KuCoin zaka iya tracing nata, ta dinga baka signal kaman coin da zaka dinga siya. So wannan kenan. So kun ga candy history na taba siya, sannan kuma ga candles da na ta karba. Kun gani? Na karba nake kullum.
To kamar da kuke gani yayin da kuka karɓa candles nan ta yadda za ku yi amfani da shi kenan. Sannan shi kuma shi wannan coingecko kan wayanda ba su san amfanin coingecko ba ko kuma da wayanda kawai suke sacin coin a coingecko, so ba iya wannan bane amfanin ta. Kawai abinda za ka yi idan ka shigo coingecko, a sama na ya nuna cryptocurrency, ya nuna categories, ya nuna exchange, ya nuna derivatives. So abinda za ka yi shine kawai za ka taba zai zo ma akan cryptocurrency. Abinda za ka fara dubawa a nan shine kana shiga ya nuna ma cryptocurrency, za ka ga global market cap, kudin da aka sa yau a bitcoin 24 hours ya sa naira biliyan 116. Trading da aka yi na 24 hours kawai dala biliyan 116. Kun gani? Sannan kudin da aka sa kuma a market cap, global market cap, suna akwai naira triliyan 1 da biliyan 168. Wannan market cap kenan. Sannan kuma coin idan kana so ka duba coin da suke nan kaman top kaman rank, so zaka duba haka ne. Ni dama already na sa sort na sa sort by wannan rank, so dan ya sa sort by cap. So asali majority yana iya zuwa mutane a haka. So yayin da ya zo maka haka, zaka ga BTC yana da market cap kaza, Ethereum kaza, USDT kaza da dai sauransu. So amfanin categories kuma, categories na abinda zai kawo maka, ya hakuri ya dan fita. So categories abinda zai kawo maka top coins ne. Kun gane? Top coins da kuma top NFT. Exchange kuma za a kawo maka top exchange kamar irin su Binance, su Coinbase, su Bitrue, su Bitfinex, su Kraken. Kun gani? Kamar da kuke gani, kun ga Binance ko, kun ga Coinbase, kun ga Kraken, kun ga KuCoin. To wayannan su ne top exchange wanda ake trading da su a wannan shekaran ko a wannan lokacin. Derivatives kuma zai kawo maka irin coin trading da aka fi yi a duk wata kasuwan duniya na cryptocurrency. So shine. Sannan anan kuma a ta kasan nan dama muna market ne. Abinda kake so shine, misali idan kana so kai bincike akan coin ko akan DEX, irin akan decentralized exchange, abinda zaka yi shine anan kawai zaka duba coin. Idan ka duba coin, in kai searching in coin, kaga coin in ka gamsu da shi, kamar misali kaga Binance nan, kana so ka dinga duba yanayin functioning inta, kawai to sai ka taba star. Ya ta nuna ma star anan. So network na ne yake dan ban matsala. To ka kun gani da ke chat in wannan yana da yawa, kawai anan bari mu gwada zaben wani coin daban wanda ba unique ba, general coin wanda kowa bane ya santa. So saboda na ga wannan in baya min yadda ya kamata. To yawwa, to kamar da kuke gani yanzu mun da mu dauka coin inda za mu dauka kuma shine za mu dauka LFG. Kamar da kuke gani mun dau LFG. To a LFG na abinda za mu yi, idan muka duba yanayin chart, to sai mu zo nan, za mu duba contract address, za mu duba coin market cap rank, kun ga 00. Trading volume an sa $5,965. Kaga kun gani total high ya je 0.00117, yanzu kuma yana 0.00112. So total low in shi kuma 0.00118. kun gani a haka za ku yi bincike akan coin, all time high nashi, all time low. Sannan za ku ga maximum supplies, kun ga total supply 1 billion, maximum supply ma ba su saka ba, su talking LFG swap kenan. So yayin da kuma kuka duba, sai ku taɓa wannan abun, shine zai ba ku dama ku dinga tracing na transaction din shi. Kun gani kun sa shi a portfolio kenan. So contract address din shi, kun gani ga contract address din shi, dan kuna so ku je ku duba shi ko a irin MetaMask ko Trust Wallet. So haka nan kun ga idan kuka taba portfolio, so kun ga wayannan coin din duk suna daga cikin coin din da na danna musu star. To duk inda nake so na gansu, kawai zan taba wannan abun ne. So sai kuma explore shi kuma a gurin zaka dinga kallon labarai irin akan coin, an yi abu daban, abu ya faru akan token kaza, kamar yadda ake gani a Twitter. Learn, kun gani a Learn kuma za ku iya koyan abubuwa da yawa game da
kaman project kaman Solana yanzu sun bude wani project wanda za a je ka koya kaman blockchain technology, ka samu ilimin blockchain technology. Broadcast kaman irin labarai ne, shi ma kaman newsletter, shi ma haka labarai ne. Sai kuma blog, dukansu dai labarai ne. So in kun ji dadin wannan bidiyon ku mana subscribe, sannan kar ku manta ku yi like wannan bidiyon, ku mana share. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.